Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barkanku da hutawa. Barka ka dai. Shin Allah ko zan samu ruwa? Akwai ruwa Fullani. Kai. Sannunku. Yawa sannu Fullani. Ai ko na gode. Fullani na shanu. Wallahi suna shan ƙasa, shan na basu suna kiwo. Kiwo muke. Alama ka gaji to dori ka zauna ga wuri zauna. Bismillahi Allah. Fullani. Kai jama'an birni. Kuna jin daɗi. Wani abu menene? Shisha ne Fullani. Shusha. Shisha. Ko za ka sha? Shusha na ga yana fidda hayaƙi. Ba shi ya ja shi ma hidda hayaki. Yana fidda hayaƙi. Ko za ka taba? Hayaƙi. Abuta. Kai jama'an birni. Yana fidda hayaƙi. Fullani ja kai ma za ka hidda hayaki. Yana fidda hayaƙi. Ja. Cika baki Fullani. Kai jama'a. Kai jama'a. Ka ja Fullani ko? Kai jama'a. Cika baki. Kai jama'a. Akwai daɗi ai cika baki kawai Fullani. Kai jama'a. Ai cika baki Fullani kawai cika baki. Kai jama'a. Ja. Kai jama'a. Ja Fullani ta kusa karewa ma. Kai jama'a. Akwai daɗi ko Fullani? Kai jama'a. Kai jama'a. Kai jama'a. Ta ƙare. Kai jama'a. Kai jama'a. A nan kuna yin zama ne kullum? Kullum muna nan Fullani. Kai jama'a. Wai. Kai jama'a. Kai jama'a. Zan dinga zuwa kiwo a nan. Ok to ya Fullani Allah. Na gode jama'a. To Fullani. Kai jama'a. Fullani yau akwai aiki. Kai jama'a. Kama Fullani. Yanzu na ji daidai. Kai ciwo. Yanzu na ji daidai. Kai jama'a. Kai jama'a. Kai jama'a. Kai jama'a.